barin ba ku wata kissa sai mu rufe da ita. A Misra ta faru, a jarida na karanta lokacin muna ɗalibta a Misra, a jarida na karanta. Wani matashi ne yana lokacin yana university, jami'a ko? Abin da ya faru da wannan matashin akwai mamaki da ikon Allah a ciki. Akwai kuma abin da suke cewa addina azzina dain, ita zina bashi ce. Inda ka ɗauke shi bashin zina, to in dai baka yi taubatan nasuha ba, to zai wahala sai ka biya wannan bashin na zina. Shi sa ma Bahaushe yake ce mata tandu uwar maiko. Ma'ana ba kowa ne yake iya fara zina ya bari ba, sai ake gudun mutum ma ya fara ta. Wannan mutum a jami'a ne yana me yasa mai yar ajinsu sai ya mata ciki. Yar me? Yar ajinsu ya mata ciki. Sai wanta ya zo a gidansu aka gane an mata ciki, wanta ya rako ta suka shigo har jami'a. Sai ya ce wanta, shari za ka mun a cikin mutane, ni za ka yi wa ƙarya ka ce ne mata ciki? To ku tafi kotu mana, ku kai ƙara na, saboda yana jin isa. Kawai ya shiga motar sai ya ci taya ya tafiyarsa. Ana nan sai ya zo zai aure. Bayan ya yi aure, yana shiga ɗakin matarsa za a yi mu'amalar da nan farko sai ya ji ta ba budurwa ba. Ce ya haka, ta ce kai ma ya haka, kawai mu rufa juna asiri. Harkar da baka sani ba ya za a yi ka haka gano cewa ce kawai ka yi haƙuri, Allah ne ya jarrabe ka shi kenan. Sai ya tuna wancan barnar da ya a baya, sai ya karɓi wannan ƙaddara. Ba ya wuce ba a gudunsa? Amma abin yana damunsa, har ya zo ya haifi ya shekarar ta 10 daidai. Mai gadin gidansa sai ya amfani da wannan yar tasa. Ta zo jikinta duk jini tunda bata isa wani abu ba. Mai gadi ne, ina mai gadi ya tsere, ya rasa da wa zai iya tattauna wannan matsalar a duniya. Sai ya tuno cewa ba wanda ya rage masa su iya tattauna wannan maganar, saboda yana neman wanda zai rufe wannan asirin, sai mahaifiyarsa. Daga sai ya tafi gida don ya samu mahaifiyarsa ya je ya gaya mata. Yana zuwa sai tarar da mahaifiyar tasa tana kuka. Ya ce, ya umma, ya mahaifiyata, menene dalilin da yasa kike kuka? Sai ta ce masa, ƙanwarka ce wani ya mata ciki a jami'a, sai yau na sani. Kawai bai san da ya ce to Allah ya ishe ka haka ba. Ya ce Allah ya ishe ka haka, Allah ka dakata haka, Allah ɗaya ne sai amin uku. Ya ce Allah ɗaya kawai in yi ɗaya amma kai mun uku. Ka sa ai mun, ya ce ga matata, ga ƴata, ga ƙanwata. Ya ce ni ba daga waccan ɗayar ban ƙara yi ba, ya za a mun haka. Shi ne ya tusa ƴar ƙanwata su a fita ta je jami'a, ɗan ajinsu ne ya mata ciki. Yana zuwa ya ce wallahi sai naga wanda ya mata cikin nan ya yi daidai da shekaru na san da ne waccan ɓarnar. Allah ya tuna min wannan. Ina masa magana ko sai daka min tsawa irin yadda na daka wancan tsawa. Ka tafi kotu mana. Ya ce kawai yaron na yana rawar kai irin na wacce ne a wannan lokacin. Sai ya shiga mota sai ya ci taya sai ya gabe banna anan. Ya ce sai na kamo hannun ƙanwata muka dawo gida. Ya ce na zo na bayyana wannan ne a gidan jarida, yake faɗa a jaridar a Misira ne. Ya ce wallahi ba dan komai ba dan ya zama wa'azi. Ya ce ba ai wata ɗabi'a da yanzu na tsana a rayuwata kamar ɗabi'ar zina ba. Shi yasa duk lokacin da kake so Allah ya tsare ka, ko ka samu wata mace tsararriya ko ka tangaggiya, ƙa'idar tana cikin hadisin manzon Allah, ko da 40 hadis. Ihfazillaha, menene a gaba? Yahfazak. Idan ka kiyaye Allah zai yi me? Zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Ubangiji, shi ma Allah zai tsare ma mutuncinka. Akwai abin da mutane ba sani ba. Kun ga ƴa mace? Kun ga ƴa mace? Na rantse da Allah, baka da ala ko dubara ko hikimar da zaka iya killace ta ba za ta yi maka barna ba, baka da ita. Wannan ina son baku ne qata'an, karka wani sha wahala. Ka ga mace? Wai kana ganin matar kai dai kawai Allah